mun ji daɗi a samun ki uwa kuma surkuwa ta gari. Allah ya ja kwananki, mu yi rayuwar mu tare da ki. Don Allah ka aure Islam, saboda na yarda da hankalinka da kamalarka. Kai ne za ka rike min ita tsakani da Allah. Amar. Duk abin da ya kamata a yi mishi. Money is not the problem. Ina ganin na so in ce kamar ka dan makara, domin da baka makara ba da yanzu kai ne akan satsi. Yana kula, yana tsantseni. Hamulin mutum abin yin koyi. Amma ko da tsautsayi ta gifta, ana raba shi da kiwon awaki yana kyallata haihu. Ina kula da lafiya na, kamar yadda ke ma na san kina kula da lafiyata, kuma na san kishi na kike. Shi yasa ba kya so wani abu ya faru da ni. Shi kenan mutum a ce koyo shi ba shi da wani lokaci, ba shi lokacin kansa ballantana lokacin matar shi. Idan sun tambaye ka, ka ce musu ina can ina aji ina fama da aji. Ka tono tashin hankali fa. Daddawar bakar uwa bakin uban muje ka shata, saboda dan kai ake takiya har ƙeya ta samu, da kukan zuci gwamma na fili. Ina gaya miki ne ki rabu da mijina, idan ko kin kiji wallahi tallahi zaki tabbata ni kowace ce. To ai shi mai bunu a gindi baya kai gudunmuwan gobara don bai san me zai haifan mai ba. Don takamar iya ɗinki ai ba a fasa ƙwarya ba, don takamar hadiri ai ba a yi wanka da kashi ba, don takamar ƙarfi ai ba a toni faɗa ba. Ayar ruwa. Ke baki dangane ba shigan mu bane ne? Ka banne in sakata in wala in barar da je lokaci na ne a'a. Ni ki gaya waka? To wallahi wannan ma da kake ta zo da mai kyau kenan, akwai wani sanda nake ganin ta wani ma za ga gajeren wandan yankakke ne ɗaya dogo. Da ganin ka ga na shedan. Gaskiya abin tausayi ne, tun da shi bai san dawan gari ba sai da ya afka. An ce in baka san gari ba saurari daka, amma kash kaddara ta riga fata. Allah ya ba su lafiya baki daya. Ƙayar ruwa. Magana ta gwaji kike so a yi, to mu je a yi, na yadda. Kai wa kanka katankatana, kai baka tsaya ka ci a nan ba kafin ka je can kuma an cinye. Menene hukuncin mutumin da ya aura wa dan uwansa mace wacce take dauke da kanjamau? HIV fa. Yanzu zaman kin san kina da wannan cuta? Wannan shine sakamakon da zamu samu daga gare ki. Ni ma wallahi ba laifi na bane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya zai kamu da ciwon HIV? Ƙayar ruwa. Daga kamfanin ASG Movies, waɗanda suka kawo muku shirin fim ɗin bakar walƙiya, shiryawa Abubakar Galadima, ɗaukar nauyi Amar Muhammad, labari da tsarawa Ibrahim Khalil. Yaushe ne kuka haɗu da ita? Ta yaya aka yi kuka haɗu? Likita, hankalinka bai kwanta da ita bane? Tun jiya likita ya sanar da ni cewa yaron nan ya kamu da ciwon HIV. Duk wa'ancan nagari na banza da suke fita su saba Allah ba a jarrabe su da shi ba sai ɗana? Allah ba a tuhumarsa, ba wanda ya isa ya tuhumi Allah, shi ne yake tuhumar bayansa don shi ya yi su, ke baki Allah ba yi. Astaghfirullahi allazi man lazi la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Na sarki, Iklima kenan, matata. Ga wannan sirinji ne na zo da shi, a zuƙi jininsa a samu, in ya so ni da shi in ma mutoci don mutu tare. Ya za ka yi da ƙudurar Ubangiji, abinda Allah ya riga ya aiwatar annaba ai sai ceto. Ƙayar ruwa, umarni Aligum Zaksak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana nan tafa da ɗumi-ɗuminsa.